Ƙasar Isra'ila ta ƙwace fiye da eka 1,400 na ƙasar Falasɗinawa a yankin arewacin Ƙudus. Wannan rahoto an gabatar da shi ne daga manyan sahihan kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa, baya nufin goyon baya ko adawa da wata ƙungiya ko ƙasa. Manufarsa shine bayyana sabbin matakan da ƙasar Isra'ila take ɗauka a kan ƙasar Falasɗinawa. Waɗansu rahotanni daga yankin Falasɗinawa sun bayyana cewa hukumomi na mamaya a ƙasar Isra'ila sun fidda sabon umarni wanda ya baiwa sojojin ƙasar damar mamayar aƙalla eka 1,400 na asalin filayen Falasɗinawa da ke yankin. An bayyana cewa fiye da dunam 5,865 na adadin faɗin ƙasa wanda aka tabbatar da cewa an ƙwace daga hannun Falasɗinawa mamallaka kuma mazauna yankin arewacin Ƙudus. Rahoton da ofishin watsa labarai na Falasɗinu ya fitar ya bayyana cewa wannan sabon umarni daga rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila yana nufin sabon shirin ƙasar na ƙara mamaya yankunan mazaunan Yahudawa a ɓangaren guraren na yankin Jerusalem. An bayyana cewa wannan sabuwar mamaya ka iya raba yankin yamma da kogin Jordan da kuma yankin mazaunin Ƙudus na Jerusalem matuƙar wannan ƙuduri ya kai ga cika. Shugaban hukumar ƙasar Anata ya bayyana cewa an sanar da mu cewa ƙasarmu za ta zama ƙarƙashin ikon mallakar rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila ba tare da wata maganar tattaunawa ko kuma diyya ba. Hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam irin su Bitas Nim da Peace Now sun yi Allah wadai da wannan mataki da ke fitowa daga bakin gwamnatin dakarun sojin na ƙasar ta Isra'ila, inda suka bayyana cewa matakin yana nufin gurgunta tsarin mallaka wanda ya sahale wa Falasɗinawa damar mallakar mahallin zama na dindindin a cikin yankuna. Masana diflomasiya sun bayyana cewa wannan al'amari na cikin wani sabon shiri wanda ƙasar Isra'ila take gabatarwa na shigar da sabuwar mamaya, wanda aka bayyana cewa wannan al'amari yana matuƙar barazana ga mafitar two-state solution, ma'ana samar da ɓangarori guda biyu masu cin 'yancin gashin kansu a ɓangaren, kamar yadda ake sa ran cewa za a amince da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Wasu rahotanni daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa a cikin shekaru kaɗai da suka gabata, ƙasar Isra'ila ta karɓi abin da ya kai eka 10,000 mallaki daga hannun 'yan asalin ƙasar Falasɗinu, wanda ya kasance an shigar da shi zuwa zirin da ya kasance yanki ne na mamaya. Abin da aka bayyana da wani al'amari da ke kawo cikas a cikin lamarin tabbatar da dakatar da ƙudurin mamaya da yake kasancewa a cikin yankunan. Wannan rahoto an gabatar da shi ne bisa sahihan kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa, ba don nuna goyon baya ko adawa da wata ƙungiya ko ƙasa ba. Manufarsa shine bayyana sabbin matakai wanda ƙasar Isra'ila take ɗauka akan mazaunai, ma'ana akan yankin ƙasar Falasɗinawa.